Hukumar NDLEA ta Najeriya ta kama wani indiye tare da wasu mutane guda 3 da ƙwaya wacce ta kai kimanin naira biliyan 3 a Legas. Hukumar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi wato NDLEA ta ce ta kama wasu mutum 3, wani indiye da kuma wasu mutum 3 wanda take zargin su da sa hannu wajen shigar da ƙwaya wacce ta kai kimanin naira biliyan 3 cikin ƙasar. Duka hakan na zuwa ne cikin wata sanarwa da hukumar ta NDLEA ta fitar, ta kuma ƙara da cewa jami'an tsaronta sun samu nasarar kama mutane ne a filin jirgi na Murtala Muhammad da ke Legas. Ta ce jami'anta sun yi nasarar kama mutane ne sakamakon bin kwakwafi da kuma samun bayanan sirri da jami'anta suka sa. Rahotanni sun nuna cewa likitoci suna ba da ƙwayar tramol ne domin rage raɗaɗin ciwo, amma a halin yanzu ƙwayar tramol tana so ta zama annoba a gurin matasa wanda take sa su mummunan maye. Bayanai sun nuna cewa yawan masu shan ƙwayar tramol fa na ƙara ƙaruwa a faɗin Afirka, wanda hakan ke ƙara tayarwa da hukumomin kula da fataucin miyagun ƙwayoyi hankali sosai da sosai.